ina so mu yi magana da kai kuma na san in na faɗa ma magana na san ka san ta magana ce akan abin da Husna take yi wa Maira kaga bai kamata a ce ni da kai mun zuba ido duk da cewa ita Husna ita ta kawo Maira to bai kamata mu zuba ido abin ya ranka tafiya yarinya yanzu ne ma take ta danne da aikin komai ba ma a kira na aiki boka sai ita komai ita ake yayi banda ni za a fasa. Oh my god wayo Allah ne wani yarinya Aisha Umaira tana da karfin taurari masu hasken gaske dan kika ce za ki zaro ne yarinya in biki shirya ba ke ka kira ki ya halaka kamar yanda aka saba hakan ne zuwa yau. ke gaya mu yau ta yi mafarki na je birni na shiga fim har na yi kuɗi wani ma da na yi irin wannan mafarki gonan nan ta da tare dan sai da ita sai irin wannan abin na cikin bango da ake sa ana kallo in dinga kallo ko zan ganka a ciki an ga miki fim hukari ko haka ke zo a shiga babu dalili shi to ki sani fim makaranta ce ko dai uban ke ka ko babu ka tafi ka to bara in gaya maka ni ce nan uwarka ni ce ubanka in dai tafiya wannan birnin ne zaka tafi mu je ka dau kayan ka raka ka har bayan gari ka tsallaka ka tafi Allah ya maka albarka yaushe zan tsaya wata facala ta min dariya wata banza facala da bata san kanta ba